Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da kasancewa da GZ Tech TV. Yau zan muku bayani akan wani application mai matukar amfani wanda zai baka dama ga kai wajen awanni sosai kana amfani da wayanka. Inda wayanka zuwa misali yana yin wajen awa 10 ne yanzu haka nan wani application zai baka dama wayanka kai wajen awa 20 da wani abu. So application da zaka yi amfani da shi zaka yi amfani da wani application ne zaka je kai downloading application a Play Store. So bari mu nuna muku application din. So ga application da zaka yi amfani da shi nan Ultra Master. So Clear Master Ultra. So bayan ka download din application kamar haka zaka zo ka bude application din. So idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing kana ka danna mana alamar karawa haka ne zai bada damar duk wani sabbe shi mu zaka rinka samu. So za mu dan jira application ya dan budewa. Gaskiya application ni nake amfani da shi kuma na ga application gaskiya yana yin wani ayi bukan gaba ki daya. So wani application gaskiya inda wayanka ba rike caji yana da matukar taimakawa wajen wayanka ya kara wayansu awanni da caji. So wani application zai baka dama ka kai wajen su awanni kana amfani da shi. So bari mu dan ja shi dan budewa. Bari mu dan ja shi kadan minti kadan ya rage. Minti kadan ya rage dan gama sacin nashi. So bayan ya gama search nashi zai bude maka cikin application kamar haka. So gashi na aka zuna maka total memory naka gashi nan sun min bayani ma kan batin kaza meme da zai min amfani da shi. So kaga ga message da sun turo min. So bayan ya nuna maka haka gashi nan zuwa maka memory naka meme naka ya nuna maka to dama mu bukatar mu battery ne kawai. So kaga gashi nan dama yake operating time gashi nan wajen 5 hours ne inda waya na zai yi kun ga battery na anan wajen. So ga battery gashi nan zai nuna maka cewa 1 hour ne kawai 5 hours ne kawai abin da ya rage mun. So zai yi amfani da wani application ne wajen ya kara min daga 5 hours wajen 22 hours. So ga 22 hours ana. So bayan ka zo haka sai ka zo ka danna wajen 22 hours kamar haka. So increasing operating time ma'ana za ka kara lokaci kenan. Bayan ka zo ka shiga haka sai ka zo ka danna apply. So bayan ka danna apply haka za ka dan jira shi ya dan yin loading. So bayan ka jira shi ya gama yin loading nashi za mu dan jira shi kadan saboda ya gama yin loading nashi. Ka ga yanzu application ni dama tun da na ji mai na aiki da application ku duba time da ya irga min a nan waje. Kusan awa 11 da minti 57 gashi na har yanzu mai yana tafiya application. Bidiyon da nake muku yanzu haka na ma cikin application ne ga awannin da na yi nan bayan kuma ga batir na abin da ya rage a nan wajen. So ga batir na kuma gashi na awannin da application yana tafiya. So engine saving successful. Awa 22 da na dauka gashi na awa 22 da na dauka nan dama tun da ina amfani da application kuma gashi na awannin da ya yi a nan wajen. So bayan ya cika wayannan awanni indai ko da ce wayanka bayan wayannan awanni nan ya cika wayannan awanni zai kai ko har zuwa wayannan awanni. So in wayanka bayan irin wayannan awannin so kaga application zai baka daman wajen har wayanka kai irin wayannan awanni. Abin da zai amfani a cikin application zai amfani da application masu shan caji na cikin wayanka saboda ya samu ya rage musu karfin shan caji. So in ka duba gefen na haka zaka samu application ne wanda nake amfani da su. Wani application ne wanda inda tabbas ina amfani da application nan dole ne sai ya sha mun caji. Kuma mafi yawanci wayannan application in kaman ya zama mun dole ne inda tabbas zan rike wayan sai na yi amfani da application. So in ka yi amfani da wani application ne wanda zai baka daman wayannan application da suna sama caji wayan za su rage shan caji. Kuma ga wayannan application ne inda tabbas zan shiga wani application gashi nan suna da sun sha mun filima a waya gashi nan kuma zo suna sha mun caji. So wani application zai bada daman wajen ya rage musu shan cajin da suke yi. So kun gani wannan shine zaka ga zo ka yi kulin nasu anan. So bayan kayi kulin nasu anan gurin haka zai zo maka loading dai. Zai zo maka loading. So gashi nan kullin down gashi nan successful ya riga da ya gama kenan. So idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribing kuma ka danna mana alamar karawa haka ne zai bada daman duk wani sabbin shirye mu zaka ringa samuwa. Mun gode. Kun ga gashi na application gashi nan normal memory na gashi nan 25.0. So wannan shine wannan memory nawa. So kun ga gashi nan wayannan shine yanda su sun sha wajen. So wayannan application ne shine wayanda suna sha mun fili a waya kuma wanda shine wannan application in ya cire wajen inda tabbas zan amfani da su shi zai san yanda zai rage musu shan caji da suke. Kuma gaskiya ni nake amfani da application kuma na
na yi amfani da shi kuma na ga gaskiya application in yayi wayannan ayyukan. Don gashi nan har yanzu ma ina amfani da application din. So mun gode da kasancewa da JZA Tech TV. Kada ku manta ko kada ki manta ku danna mana alamar subscribing kuma ku danna mana alamar karawa. Haka ne zai ba da daman duk wani sabbe-sabbe shirye-shirye ko za ku dinga samu.